cewa shi yake zaune da matar tasa kuma shi ya san irin haƙurin da yake yi da ita, ita ma ta san irin haƙurin da take yi da shi. Hausawa suna cewa dai gani ya kori ji, a saboda haka ne za mu ɗan sa muku kaɗan ko kuma mu sa muku bidiyon da jarumin yake wannan bayanin ku ji daga bakinsa. Abin da zan faɗa is a long story, but let me cut it short. Na samu problem da matata Safiyya, kusan yanzu ana neman yan watanni haka tana gidansu. So duk yadda ya kamata a ce iyaye, yan uwa waɗanda suke da hakkin a zauna a sasanta an zauna, amma ba abin bai sasantu ba. So in fact kawai dai yanzu tana gidansu, kuma abubuwa da yawa sun faru, kuma tun da muka yi aure abubuwa da yawa sun faru, amma dole sai ana yin haƙuri a rayuwa har sai abin ya kai ga inda ba za a iya haƙuri ba. Tun da na aure, waya cellular ita ce take kawo matsala tsakanina da matata tun farkon aure. Amma an yi yau gobe na ce kar a sake, gobe kar a sake, jibi kar a sake. To idan dai wannan wayar bata bar hannun matata ba, to definitely ba za mu zauna lafiya ba. So daga ƙarshe dai yanzu ba zan iya ba da labarin abubuwan baya ba, magana gaskiya kenan. So amma ba na so, saboda anytime from now za a iya samun problem, saboda ni ban saki matata ba yanzu, ban sake ta ba, amma tana yin sana'a a social media, wanda kuma sana'an nan ba da shi ta zo gidana ba, ni ne na batta ta fara yi. Amma tana yin adashi, ta gaya min cewa tana yin adashi, amma zubi take yi, in an ya kai kaza za ta kwashe kaza. Ashe ita ce uwar adashan, wanda shi ma ba zan faɗa muku cewa gashi kaza ya faru no. So sannan babu jituwa tsakaninta da yan uwana da kuma ƴaƴana. Wannan abin yana faruwa a kowane gida, yawanci ana samun irin waɗannan matsalolin.